me kake a banɗaki na a wannan lokaci? Daga ina ma ka fito? Na ɗauka gidan sai da shayi ne, na ɗauka shayi ake dafawa ai, shi yasa ma ka ga na shigo. Dan ubanka ka kalli nan ya ma kama da inda ake sayar da shayi ne? Ko ka kalli ƙwallon mai shayi? Ko dai ka kalli mutane suna zaune ne? Kai ɗan iska ne ko? Na ji wani abu yana yin bu ta saman nan fa. Irin wannan ma ne ai sai ka sa gaba ɗaya ma mutum ya rasa ma ina zai sa kansa. Allah dai ya shirye ka, mutumin banza mutumin wofi. Maza maza ka fita ka bani waje. Kai dai Allah ya shirye ka dawo hanya na gari.